Monsa, Monsa. Monsa. Yes, sir, yes, sir. Yes, sir. Thank you. Yawwa. Hap! Waye je Lagos? Na sani. Nan dai marin muci. Sojan kwala muke masa. Haka masa wuya. Kake ya gwatsa da marmari. Ya Allah ya gama mu da shi. Sojan banza. Nace Allah ya gama mu. Allah ya hada mu da shi. Ba sabon soja bane? Za mu magana. Din wa. Mu haɗu da soja. Mu haɗu da su. Wallahi ne na ga ma. Yan karan wani yaki sai wani banzaye ne ba komai da suka sani. Training din mu tun kafin suka muka to me suka iya. Lokacin da muka damban muka yi koko. Muka yi haɗin nan. Ka ci lokacin da na yi training dina daga sama jirgi ne na yaƙi sai an yi sama sai an yi sama wajen kilomita 3,000 ko in zo dir Madalla. dire Bai su ne zai gaba ne ya ce ba. Haka. Dukkan yaki wanda aikin gobe. Mu muke nan fa san visa ba da ta tafi ba. Sai da ba aka zo aka dauki aro na fa na je san visa. Na ji an ce kanka ne na da san visa ba da ina da ta gaba ya sa abu. Mu Allah ya damu. Maki sojan ba. Maki yi wa wuce. Sojan ni sojan mu haɗu da shi. Ai. Ina ji kuna cewa ne. A da ke rike ni dai salatin annabi goma nake. Ina ma haka ne nufin ba. Iya ne, na ta kuna faɗan amana da dan kai dai in ba salatin annabi goma ba. Ku tsaya a yanne. Da kuke cewa ne na ji kuna wasu maganganu daban. Dama ku 'yan iska ne a garin nan. Mun san ina da tarihin ku ba. Wallahi tallahi rake ni ba zagi nake ba. Wai Allah na. Na ma kace mun kai kake. Daga makabarta nake. Daga makabarta? Za ka gane kuskuren ka. Rake da ai hakuri. Yau ka maimaita ka ce daga makabarta kake. Kai daga ina kake kai dan babban? Rake dai daga makabarta nake. What? Makabarta. Kai kuma daga ina? Wannan dan tsawurgen nan. Ranka ne da. Wallahi ba san daga ina nake ba ma. Baka ma sani ba kenan. Baba sai ne ji ma ko za ka sani yanzu. Kuma ni salati hanyar gidan nake kamar igwata kai na ai hakuri. Yanzu ko? Ni ba zan iya gane ba. Da har da kudin ya na fasa ne mu tsalla ku tsalla. Ku tuya mana ana muku magana.